fa waɗansu rahotanni sun bayyana cewa an gina guraren dakarun soji na sirri a hamadar ƙasar Iraki. Me hakan yake nufi? A cikin wasu rahotanni masu gaggawa, kafar da New York Times ta ƙasar Amurka ta wallafa cewa ƙasar Isra'ila tana amfani gurin gabatar da waɗansu nau'ikan, ma'ana tana amfani gurin gabatar da waɗansu sansanonin soji a yammacin hamadar ƙasar Iraki na tsawon shekara guda, wanda har zuwa wannan lokaci ba a fito an gano waɗannan gurare a bayyana ba. Rahoton ya bayyana cewa an gabatar da waɗannan gurare ne domin waɗansu ayyuka na sirri da gabatar da ayyukan tsaro musamman akan abin da ya shafi ƙasar Iran, kamar yadda wannan rahoto da kuma abubuwan da suka shafi al'amuran tsaro akan ƙasar Iran, kamar yadda wannan rahoto ya tabbatar. Rahoton ya ƙara da cewa guda cikin waɗannan manyan sansanonin soja da ƙasar Isra'ila ke gudanarwa a yankunan ƙasar Iraki an ƙara faɗaɗa shi ne jim kaɗan bayan fara gabatar da rikici tsakanin ƙasar da ƙasar Iran, lamarin da aka bayyana cewa ya jawo cece-kuce mai matuƙar girma a yankin. Ka wannan lokaci dai babu wani martani daga cikin gidan ƙasar Iraki ko kuma ɓangaren ƙasar Isra'ila, yayin da masana tsaro ke gargaɗin cewa irin waɗannan bayanai fa za su iya ƙara haifar da dakulewa al'amuran tsaro da kuma samar tashin hankali a tsakanin ƙasashen yankin. Masu fashin baki akan al'amura da sun yi gargaɗin cewa gabatar da al'amura irin na manya-manyan sansanonin tsaro na sirri a wannan yanki na nuna yadda al'amuran tsaro da kuma leƙen asiri ke ƙara kasancewa wani babban abin tashin hankali da kuma janyo fargaba musamman a wannan yanki na gabas tsakiya. So amma abin tambayar anan shine, kana ganin gabatar da irin waɗannan manyan sansanonin soji na sirri a cikin yankunan ƙasashen da ba mallakin ƙasa ba ka iya haifar da dagulewa al'amura ko kuma zai iya samar da zaman lafiya a ƙarshe? Ka bayyana ra'ayinka. So amma a cikin wasu sabbin rahotanni masu alaƙa da wannan an bayyana cewa ƙasar Kazakhstan ta aike da aƙalla tan 30 ma'ana manya-manyan motoci maɗaukai na kayayyakin agaji zuwa cikin gidan ƙasar Iran. Rahotanni sun bayyana cewa wannan tallafi ya ƙunshi kayayyakin abinci, magunguna da kuma abubuwan da aka bayyana masu matuƙar muhimmanci a fannin kiwon lafiya, musamman ga yankunan da suke cikin tashin hankali da kuma guraren da aka bayyana cewa wannan rikici ya fi shafa kai tsaye domin gabatar da ayyukan jin kai. Bayanan sun nuna cewa an kai waɗannan kayayyakin agaji ne ta hanyar amfani da hanyoyin sufurin jiragen ƙasa, sannan an bayyana cewa wannan ya kasance taimako na jin kai ba tare da shiga al'amuran siyasa ba. Waɗansu masana sun bayyana ɗaukan wannan mataki akan hanyoyin ƙoƙarin da waɗansu ƙasashe ke yi na ganin cewa an rage kunci da kuma matsin rayuwa sakamakon matsin lamba da kuma takunkumi da waɗansu ƙasashe ke fuskanta a wannan yanki. A gefe guda kuma waɗansu na kallon irin wannan taimako ƙarara a matsayin wani tura wani saƙo akan fannin diplomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu. Abin tambayar anan shine, kana ganin wannan tallafi zai taimaka gurin rage kunci da kuma matsin da ake fuskanta a wannan yanki? Ka bayyana ra'ayinka.